soyayyar jinni da ɗan adamu ku sani akwai rudani. Ummu Salmani ta dame ni to yaya ba zan kuka ba. Niyar maka sai saka nake aljana nake yar sarki. Daure ka ce mun kana sona sai na mai da kai danginka. Nai tashi nai sai kawai na ganni cikin bishiyoyi. Sai na fara ihu sai na ga babu mai ji idan ma na yi. Sai na hango haske daga can sama kuma ga wani sanyi. Du jiki ya nemi ni kakkarwa aljana baki daidai ba. Ni dai aljana ce yar sarki san ka ne kawai fata na. Ni dai na kasance yar Misira a Saudiya kullum na kafana. Sannan da na ganka a Najeriya Kano na dawo yin kwana. Kullum ya zama ina kallon kai zo ya magar da kuka. Alhakina da kike ɗauka kin sani baki daidai ba. Kin san fa ba a dole a so sai da so ake yin duwa. Sai ta tashi ga ta a can sama kuma ba a kan komai ba. Idanuwanta sun yi jajawar nan ta ban aure ba. Firgitar da ne da na ganta a can sama ba a kan komai ba. Dan taɓa ce fa ta bar na a dajin banga ko tsuntsuwa. Rayuwa a jikina ga kishi ban samu ruwa ba. Firgici da tsoro na danne sai tafiya nake kuiduwa. In na gaji sai na kwanta cikin shukoki. Tintina aljana ta ce da so ta ni kuma naki. Dai ta zo min koda da daddare sai ta zama hayaki. Ni yarima na fada matsala to ya ba zan kuka ba. Tafiya nake yi ga yunwa na fada cikin wani ganye. Aune na yau na farka ga mutane gari ya waye. Ga shidu mutanen ba kaya a jikinsu sai wani ganye. Rana akwai zafi inuwa ma bata zamo sanyi ba. Magana suke min yaran su banda ranar ban taɓa ji ba. Gashi ba sa jin yare na nima na su ban gano ba. Zuciya tana taraya mun ko su kashe ni ko su ceto na. Sai ga aljana ta maida su wasu kawai a gabana.